To alhamdulillah jama'a, insha Allah daga nan zuwa safe ba wata ƙasa wai ita sunanta wai ƙasar mamaya. A yanzu haka dai jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana lugudan wuta a manya-manyan garuruwa har guda biyu. A yanzu maganar aifa ba maganar aifa. Ba maganar aifa jamhuriyar musulunci ta yi dugu-dugu da ita, ta yi mata yaran da suke bukata a yanzu kuma ga makamai suna sauka a cikin babban birnin Tel Aviv. Nan ma tana bala'in dukansu, jama'a ba sa fa shiga ramin ƙasa. Ba sa fa shiga ramin ƙasan da aka tanada musu su idan suka ji mizali yana zuwa su zo shiga. A yanzu haka ba sa shiga, sai dai su samu filaye ko kuma su samu ƙasan gadodi ko kuma su samu wani guri dai fili su zauna, saboda Allah kaɗai ya san irin adadin ramukan da jamhuriyar musulunci ta binne su ta maida su makabarin su. Allah kaɗai ya san irin ramukan ƙasan da suke zuwa su ɓuya, musamman a yau ɗin nan wanda jamhuriyar musulunci ta maida su kabarinsu a yanzu haka, musamman a aifa da kuma Tel Aviv. Yanzu aifa ma ba maganar wai su je su ɓuya a ramin ƙasa, sai dai su je su samu wasu lunguna ko kuma ƙasan ko kuma ƙarƙashin gada ko kuma dai wani gurin da jamhuriyar musulunci ba ta da information a kansa, amma dai duk gurin da take ganin cewa akwai information a kansa ta san da shi nan ne wajen maɓoyansu ko na makamai ko na sojoji ko na wani abu, to a yau dai babu shi, an riga an gama da shi a yanzu haka. A yanda ma gidan jaridu suke faɗa suna magana cewa daga nan zuwa safe ba an riga an gama da ƙasar mamaya, ta riga ta tashi da aiki. Ta riga ta tashi aiki saboda irin mahaukacin hare-haren da jamhuriyar musulunci take kai mata a cikin daren nan. Ba a tunanin cewa wai kasar mamaya za ta iya yin irin abin take yi da, wato kashin bayanta ne ake so a karya mata. Idan aka gama rugurguje ta ga baki daya sai kuma jamhuriyar musulunci ta koma gefe ta bar su da yan yaranta, wato dakarunmu na musulunci na Gaza da na Lebanon kuma da na Yemen. Amma dai a yanzu haka babu ji ba sa gani. A wani labarin da yake zuwa mana ma tsakanin Netanyahu da Donald Trump wato shugaban ƙasar Amerika, rikici yana nan ya balle duk da irin taimaka masan da suke yi da irin kai hare-haren da suke yi. Dan a yanzu haka wannan hare-haren fa ba fa wai sun tsaya bane, har yanzu haka jamhuriyar musulunci tana nan tana ta kokarin kare makamansu, tana sauke wasu, ba a samun nasarar shiga ko daya. Ita kuma ga ta nan ga baki ɗaya ta mai da guraren su makabarta. Dan yanzu haka duk wani abin da kuke tunanin cewa matatan mai ne, a'a tashan jirgin ruwa ne, a'a kamfanin nika ne, in dai a cikin Tel Aviv yake da aifa ba magana shi kuma ga mutuwa da aka samu na fitar hankali a yanzu haka. Dan a yanzu haka rikici ya riga ya balle tsakanin Netanyahu da shi da Donald Trump. Dan abin da ya jawo musu, shi Netanyahu a bukatarsa kawai kasar Amerika ta shiga ga dangadan ta bayyana kanta, ba wai ta tsaya tana taimako ba ko kuma tana cewa ina bayanka ko kuma ina goyon bayanka ko ina taimaka maka da makamai. Ita kawai kasashen duniya su ayyana yaki da kasar Iran, su kuma sun ga irin masifar da kasar Iran da makaman da ta fuddo, sun koma gefe sun yi shiru, sun zuba sarautar Allah ido. Kasar Amerika ko kuma ce na Putin, babu irin kasashen duniyan da ba sa kira akan a dakatar da wannan faɗan fa. Jamhuriyar musulunci ta ki saurara, babu. An kira su China, an kira su Rasha a Putin, an kira duk wani wanda ake ganin suna aminta tsakanin su da jamhuriyar musulunci, an kira an ce su ba su haƙuri, sun ki bayar haƙuri. Ita dai jamhuriyar musulunci ta ce sai ta shafe ta, to ko da bata shafe ta ba dai a yanda muke gani, to za ta karya mata gadon bayanta ne, daga ƙarshe kuma sai ta baro 'yan yara ƙanana su dakatar da su ƙarasa ta yanda babu wani motsi da za su yi. Da Allah jama'a, a sha shayi yau dinnan, a sha shayi, a yi murna, a yi rawa, a yi dariya, a yi ihu. Allah ya nuna mana abin da muke so mu gani tun muna raye, tun kafin a kai ko ina. Gashi yau Allah ya nuna mana abin da muke so mu gani a yanzu. Gashi nan kasar mamaya ce aka maida ta tamkar Gaza jama'a, babu gurin buya. Yanda mutanen mu suke ihu suna kiran Allah, yanda mutanen mu ba su da gun buya, jiragen kasar mamaya suke sauke jirage, suke sauke benaye, suke sauke mata da yara ƙanana. Yau irin wannan yaran ake musu a aifa, yau irin wannan yaran ake musu a babban birnin su. Yau makami ne wanda ba su taba gani ba, ba su taba sanin shi ba. Idan muka koma jamhuriyar musulunci kuma, wani iya defense ne wanda duk duniya ba wanda ya taba gani irin shi, wanda jamhuriyar musulunci take amfani da shi, take kare makaman da suke zuwa da shi, da jiragen su, da drum din su, da mizal din su. Wani iya defense ne wanda bata taba nuna wa duniya ba, kuma ba wanda ya taba tunanin tana da shi. Duk wani makami, kai a yanzu jamhuriyar musulunci bata isa fito da nukiliya su yi amfani da shi ba. Dama ita ta ce so take kowace ƙasa ce za ta fito da nukiliya, ita ma ta fito da nata. Ashe tana da nata. A ci gaba da addu'a jama'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai